يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم da yake shine ranar farko a cikin watan Rabi'ul Akhir, hijira ta 1445 ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da ran 16 ga watan 10 miladiya ta 2023. Babban abin farin ciki ne saduwa da yan uwa cikin addinin musulunci, Hausawa mazaunan garin Abidjan a Côte d'Ivoire. Na ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka cikin daukakan da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa hadithan da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani abubuwa guda 5 wanda ba bai wa annabawa da manzannin Allah da suka gabace ni ba. Ɗaya daga cikin abubuwa guda 5 din nan shine wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithu ila an-nasi kaffa. Annabawan da suka gabaci annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan aiko su ne zuwa ga mutanen su kawai, amma ni an aike ni ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Idan muka duba daga cikin annabawan Allah, farkon manzanni shine annabi Nuhu alaihi salam. Ba aike shi zuwa ga kowa ba, sai dai zuwa ga mutanensa. Inna arsalna Nuhan ila qaume. Lallai an aika annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanensa. Haka annabi Ibrahim alaihi salam, haka annabi Musa alaihi salam. Duk da cewa Fir'auna baya daga cikin mutanen annabi Musa, amma an doki cewa Musa an aike shi ne zuwa ga Banu Isra'il, tunda su ne mafi yawa. Fir'auna da mutanensa sun shiga ciki. Shi yasa yayin da Allah ya tsirar da annabi Musa da waɗanda suka yi imani tare da shi suka ketara wato teku, suka zo suka riski mutanen suke bauta wa gumaka. Mutanen annabi Musa suke cewa annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka samo mana wani gunki wanda mu ma za mu dinga bautawa kamar yadda wannan mutanen suna da gumaka da suke bautawa. Me yasa annabi Musa bai tsawaita wa mutanen nan ba? Me yasa bai hana su bautawa gumaka ba? Domin ba su ne Allah ya aiko annabi Musa zuwa gare su ba. Tare da mutanensa ya tsawata mutanensa shi, amma bai cewa annan mutanen uffan ba. Aka zaga annabi Isa alaihi salam, an aika shi ne zuwa ga mutanensa. Allah na mai cewa wa idh qala Musa liqaumihi يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم. يا كتنا تدسوا يا من الله صلى الله عليه وآله وسلم دنگane da lokacin da annabi Musa ya ce wa mutanensa, ya ku mutanena, me yasa kuke cutar da ni duk da cewa kun san cewa lallai ni manzo ne zuwa gare ku daga Allah. Amma annabi Isa alaihi salam sai Allah yake cewa wa idh qala Isa ibn Maryam
ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Ka tunatar da su abinda annabi Isa alaihi salam ya giya mutanensa, ya ku bani Isra'il, ni na kasance manzo zuwa gare ku daga Allah. Me yasa annabi Musa ya ce ya ku mutane na, amma annabi Isa ya ce ya ku banu Isra'ila? Shi bai ce ya ku mutane na ba. Malamai masana suna cewa annabi Musa ya ce wa banu Isra'ila ya ku mutane na, amma annabi Isa ya ce ya ku banu Isra'il, sababi shine uban annabi Musa alaihi salam shi ma ɗaya ike daga cikin banu Isra'il. Duk yayin da ma'aifinka babanka ya kasance ɗaya daga cikin mutane, wa'annan mutanen sun zama mutanenka. Amma annabi Isa ba da uba, uwa ce kadai tare da shi. Shi yasa yake cewa ya ku banu Isra'il, mutanen ma'aifiyarsa ce amma ba da ma'aifi. Amma duk da aka banu Isra'ila aka aiko annabi Isa alaihi salam zuwa gare su. Da muka duba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shugaban 'ya'yan annabi Adamu ranar tashin kiyama, wanda ba na fa'ari ba, in ji manzon Allah, ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyamati wal fakhr. Ni ne shugaban 'ya'yan annabi Adamu alaihi salam gobe tashin kiyama, ba fa'ari nake ba. Shi wannan manzon shine cikamakin annabawa. Shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an aike shi ne zuwa ga duniya gaba ɗaya, mutane da kuma aljannu, ba mutane kaɗai ba, adda aljannu. Ai ka karanci Qur'ani, kaga Allah na mai cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ka giya masu an yi aike zuwa gare ni cewa wasu daga cikin aljannu sun saurari wannan Qur'ani, kuma suka ce mun ji wani alƙur'ani, mun saurari wani Qur'ani mai ban mamaki. To ashe ko Allah wadaranka, kana mutum kaki imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aljannu su sun yi imani da shi. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam an aike shi ne zuwa ga fari da baki, larabawa da waɗanda ba larabawa ba, dukkan su gaba ɗaya annabi sallallahu alaihi wasallam an aike shi zuwa gare su. wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Ba mu aike ka ba zuwa ga sai dai zuwa ga mutane gaba ɗaya, ka zamanto mai ba su albishiri da kuma mai ja musu kunne. Za ka dinga ba da albishiri ga waɗanda suka ba da imani, za ka zamanto mai jan kunne ga waɗanda suka ki imani. Domin haka Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ni'ima babba da ya sa muka zamanto ɗaya daga cikin mabiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin wani hadithi mai inganci, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana mai cewa nahnu al-akhiruna al-awwaluna yawm al-qiyama. Mu ne muka zo daga ƙarshe, amma mu ne mutanen farko gobe tashin kiyama. Alhamdulillah. Ya ku mutane, dukkan wani addinin da mutum yake, tunda Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zuwa gobe tashin kiyama, to ya san cewa akan bata ike idan ba musulunci bane. Allah yana mai cewa inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Lalle addini a gurin Allah shine musulunci. A cikin wata aya Allah yana mai cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Dukkan wanda ya nemi wani abu daban ya mai da shi addini wanda ba musulunci ba, to Allah ba zai karbi wannan addinin daga gare shi ba, kuma zai kasance daga cikin tababbu waɗanda za su yi khasara gobe tashin kiyama. A cikin wani hadisi
wanda al-Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana mai cewa والذي نفسي بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي أو نصراني ثم لا يؤمن بالذي أتيت به إلا دخل النار. الله صلى الله عليه وسلم يشنا رنسوا da Allah wanda raina ke annansa cewa wani daga cikin wannan al'umma, wace ce wannan al'umma? Dukkan mutumin da ya kasance tun lokacin da aka baiwa annabi sallallahu alaihi wa sallam manzanci zuwa ga tashin kiyama, ɗaya ike daga cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallam, sawa'an kayi imani ko kayi kafirci, ɗaya kake daga cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa aka ce al'umman annabi sallallahu alaihi wa sallam an kasa su gida biyu, ummatul ijaba wa ummatul da'wa. Kashin farko su ne waɗanda suka yi imani, musulmai, mumunai, su ne kashin farko. Kashi na biyu su ne waɗanda ba su yi imani ba, wanda har gobe har yau kiransu muke zuwa su musulunta domin su ma su samu su tsira. Shi sa annabi ke cewa duk wani daga cikin wannan al'umma idan ya ji abin da Allah ya aiko ni da shi, amma yake imani da wannan abin da Allah ya aiko ni da shi, wannan mutum ya kasance ba Yahude ko ba Nasari, to sai dai ya shiga wuta gobe tashin kiyama in dai bai imani da annabi ba. Shi yasa nake taya ka murna da Allah ya taimaka maka, ya taimaka mini, muka kasance daga cikin waɗanda suka yi imani, waɗanda suke biyayya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za ka tarar da cewa yau dukkan abin da mutane suke yi na wani addini wanda ba musulunci ba, su ma za su danga neman su danganta shi ga cewa annabin da suke mai biyayya an aiko shi ne shi ma zuwa gare su. Amma idan aka ce su ba da samfuri na mutanen da suka yi imani da wannan annabin, amma ba su kasance daga cikin mutanensa, cikin kabilun da Allah ya aiko shi zuwa gare su ba, sai abu ya citira. Domin ta ina za ka kawo misali? Babu, banda musulunci. Tun zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam muna da misalai. Ya koyan Afirka muna da misalin Bilal radiyallahu anhu, sahabi ne daga cikin sahabban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ta nan mun san cewa Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga yan Afirka. Akwai misalin sahabbai waɗanda suke larabawa, ta nan mun san Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga larabawa. A zamanin annabi sallallahu alaihi wa sallam akwai wani sahabi ana ce mashi Suhaib ar-Rumi, mutumin Roma ne, bature. Daga nan mun san Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga turawa. Akwai wani sahabi ana ce mishi Salman al-Farisi. Salman al-Farisi yake daga cikin Farisawa. Ta nan muna da dalili akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga Farisawa, zuwa ga kowa da kowa daga cikin mutane. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dai domin ka zamanto rahama ga dukkan duniya gaba ɗaya. Alhamdulillah. Akramakumullah, idan ka dubi wannan addini za ga cewa ni'ima ce babba daga Allah subhanahu wa ta'ala. Baka isa da wayonka ko da dabararka ka zamanto ka zama musulmi ba. من يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. دكا متمن الله سبحانه وتعالى ينبيشي دا شريعة تو الله يكم مي بودي ne zuwa ga sanin musulunci kuma ya musulunta.
amma duk wanda Allah subhanahu wataala bai nufe shi da shari'a ba, zai sa kirjinsa ya zamanto matsatse ta yanda idan ji musulunci sai ya ji ba daɗi. Kwatankwacin mutumin da ya tashi daga kasa zai hau sama, to akwai iya inda za ka isa kaga cewa numfashi ya zamanto abin wahala. To misalin wanda Allah baya son shi da shari'a kenan. Babana musulmi ne, ba shi yasa ka zamanto musulmi ba. Mutane na musulmi ne, ba shi ne sababin da yasa ka zama musulmi ba. Ni'ima ce daga Allah, wacce Allah yake wa wanda ya ga dama daga cikin bayansa. Yawa daga cikin mutane waɗanda iyayensu suka kasance musulmi amma su yau mushrikai ne, kafurai ne. Allah da ya maka wannan ni'ima, ai sai ka gode wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi cikin dare yakan yi nafila, yayi tsayuwa wanda yake yana dadewa har kafafuwarsa su kumbura. Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, me yasa zaka dinga wa'alar da kanka wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar? Bacin Allah ya riga ya gafarta maka abin da ya gabata da kuma abin da ya zo daga baya daga cikin kurakurai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Aisha, to kina tunatar da ni da babban ni'ima wacce Allah subhanahu wataala ya man, afala akunu abdan shakura, shin bai kamata na zamanto bawa mai godewa Allah ba? Godiya ga Allah shi yasa nake wannan nafilfili a cikin dare, kuma shi yasa nake dadewa a wayannan nafilfilin. Shin mu aka muke yayin da Allah ya taimaka mana da musulunci? Shin mun dawwama akan yin bauta ga Allah kamar yadda Allah yake so? Shin mun nisanci kurakurai da zanabbai kamar yadda Allah yake son mu nisance su? Koko iyaka alfahari muke, muna watsa baki, muna nunawa ai mu musulmi ne, ka manta da cewa ni'ima ce daga Allah. Kuma ita ni'ima abinda ake bukata ka yi idan Allah ya ni'imta ka shine ka gode mashi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amma babu irin ni'imar musulunci, duk da cewa babu wanda isa cikin mu ya kirga irin ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya mai, ya kirgu ba su kirguwa, amma duk da haka babu irin ni'imar musulunci. Wa in ta'azzana rabbukum لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. كنتنا لسنروان الله سبحانه وتعالى إن ديكي تشيوا دا ذاكو قودي من أكن نعمة دنمكو نايران سوا تشيوا زن مكو كاري. أما إذا كوكا بتلتا kuka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ku kwanda sanin cewa azabar da yake gurin Allah azaba ce mai raɗaɗi. Akramakumullah, malaman musulunci sun ce menene ya rasa matukar Allah ya bashi musulunci? Menene attare da shi in bayi da musulunci? Baka da komai idan ka rasa musulunci, kana da komai idan kana da musulunci. Me yasa? Domin gobe tashin kiyama zaka shiga aljanna. Ita aljanna arduha as-samawati wal ard. Fadin aljanna fadin sammai da kuma kasai. So abu yafi abin da zaka misalci. Baya misaltuwa. Zaka shiga aljanna wacce fadinta faɗin sammai da kasai. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa da ni da ku mu kasance daga cikin waɗanda za a shigar da su gobe tashin kiyama cikin aljanna. Aljannan nan in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi ma ya rawaito mana a cikin alhadithul qudsi, hadithi mai tsarki da ya zo daga Allah. Allah yana mai cewa, na tanadar wa bayina
aljanna cikin aljanna ta ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara bi qalbi bashar, abinda babu wani ido da ya taba ganin irinsa, babu wani kunne da ya taba jin irin ni'imar da yake cikin aljanna, babu ma wata zuciya da ta taba tunani irin wannan ni'ima da take cikin aljanna. Ina roƙon Allah ya sa mu ma mu zamanto ɗaya daga cikin wanda za a ba su wannan aljanna. Akramakumullah, dadin ni'ima godiya. Mutumin da Allah ya azurta shi da ni'imar musulunci ya kamata ya dinga bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, somawa da tauhidi. Tauhidi shine farko. Duk mutumin da yake da tauhidi, la shak yana da ginshiki, wanda idan ya yi gini akan wannan tauhidi, ginin ba zai faɗi ba. Shi yasa idan ka dubi siran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarihinsa, za ka tarar da cewa farkon farawa abinda annabi ke kiran mutane zuwa gare shi shine su ce la ilaha illallah, ma'ana ku shaida da cewa babu wani abun bautawa da cancanta sai dai Allah, kuma ku shaida anna Muhammadan Rasulullah, cewa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manzan Allah ne. An doki shekaru 13 akan wannan a Makka, ana kiran mutane zuwa ga tauhidi. To dukkan wata da'awa wacce muke yi a cikin rayuwarmu, idan aka yaye ta daga tauhidi to ta zama dawa, ba da'awa ba kenan. Dawa wacce take zamanto yar uwar gero, amma da'awa kira zuwa ga addinin musulunci ana soma shi ne da tauhidi. Tauhidi kuma lallai ya zama daidai da tauhidan da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar sahabbansa a kai, ba wai ruɓa-ruɓan tauhidi ba wanda za ka karanci littafi daga farko zuwa ƙarshe, ba za ka samu a ciki ba cewa ubudullaha wahda, ku bauta wa Allah shi kadai. To me ake bayani idan babu kira zuwa ga ku bauta wa Allah shi kadai, to ina tauhidi? Dole tauhidin da mutum musulmi ake son ya samu shine irin tauhidin da annabi ya karantar da sahabbansa, a kansa kuma ya bar sahabbansa. إن جاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم افترقت اليهود إلى 71 فرقة كلها في النار إلا واحدة، وافترقت النصارى إلى 72 فرقة كلها في النار إلا واحدة، وستفترق أمتي إلى 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قالوا من هي يا رسول الله؟ قال هم من كانوا على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. الله صلى الله عليه وسلم ينام يتشوى يهوداوا سنربوا زوا gida 71, dukkan su wuta za su shiga sai dai guda ɗaya. Nasaru su ma sun rarrabu zuwa gida 72, dukkan su wuta za su shiga sai dai guda ɗaya. Al'ummata su ma za su zo su rarraba zuwa kashi 73, dukkan su wuta za su shiga sai dai guda ɗaya. In ji sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam suka ce wacce ce guda ɗin nan wacce za ta shiga aljanna, domin fatan mu zamanto ɗaya daga cikin su. Manzo Allah ya ce hum man kanu ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, sune waɗanda suka kasance akan irin abin da ni da sahabbaina muka kasance akan shi yau. Allahu akbar. To dole mu lura da tauhidi jama'a. Ko ina muke, a masallatanmu, a makarantunmu, a dukkan darussanmu, dole mu lura da tauhidi. Babu tauhidi babu musulunci. Gaskiya. Dole sai ka samu tauhidi gangariya, lafiyayyen tauhidi kake gina ibadunka a kai.
shi yasa kaga duk yayin da ake makka banda sallah ba a farlanci komai akan musulmi ba sai da aka zo madina. Sallan ma ita ma sai daga ƙarshe ana dab da za a hijira zuwa ga madina. Kuma ka jama'a malamai waɗanda suke cikin wannan al'umma na Hausawa mazaunan garin Abidjan, wannan kalubale kenan zuwa gare ku. Dukkan masallatai, dukkan majalisi, dukkan darussa wanda ake gabatar da wa zamanto shine gaba da komai. Kansa musulmi ya zamanto boka, ya zamanto yana ɗora laya, yana ɗora buzu, yana da wani zoben sihiri da makamancin aka. Gaskiya. Dama babu tauhidi ne yake ke mutane ga wannan. Za ka ɗan musulmi an sa shi aikin akan rijiya, ko kuwa an sa shi aikin dokan kaya mai nauyi, za ka shi tare da laya a jikinsa. Ka ce menene wannan laya? Sai ce shi ne mai ba da kuzari. Kuzarin me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba annan wani sahabi, sai ga an ɗora laya. Sai manzo Allah ya ce menene mecece wannan? Sai ce min alwahina, wannan laya tana taimaka mutum ne wajen mutum ya shawo kan, wato akwai wata jijiya a hannu wanda take kawo rauni ga hannu, amma idan akwai wannan laya a hannu to sai ka ga wannan jijiyan bata cutar da mutum ba. Manzo Allah ya ce inzi'aha fa innaha la taziduka illa wahana, cire ta ba za ta kara maka komai ba sai rauni. Wa innaha law bakiyat fika hatta mit idan wannan laya ta saura a jikinka har ka mutu lan tufliha abadan, ba za ka taba cin riba ba, ba za ka shiga aljanna ba. sai na ka ce wa sahabi tare da laya in ka mutu ba za ka shiga aljanna ba, ina ko ga kurata. Amma ka mu lura mutum zai ce wa kansa shi malami ne, shi mai karantarwa ne, amma shi ke ɗora mutane laya. Ina manzo Allah ya taba ɗora mutum laya? Ai ya kamata mu gani a rubuce cewa manzo Allah ya ɗora laya ga Abubakar, ya ɗora laya ga Umar, ya ɗora laya ga Uthman, ya ɗora laya ga Ali. To babu wannan. To ka san ko kenan duk mai ɗora laya baya a bisa tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tauhidi jama'a yana da muhimmanci. A cikin wani hadisi wanda Ubada ibn Samit radiyallahu anhu ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito a cikin sahihansu, Annabi yana mai cewa man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. وأن ينالون فللا توحيدي من ذا الله يجد وندا يبادر شيئا شوى بابنا أبو بوتا ودا جنجنتا سيدي الله شكأي بائد ونا أبو جنتا ريا ياكو zai zamanto ka samarwa Allah abokin tarayya cikin bauta in ba zalunci bane. Luqmanul Hakim yana cewa ɗansa, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗan ɗana, kada ka nema wa Allah abokin tarayya, domin shi ita shirka ita ce zalunci babba. Mai tambaya sai ce ya yi zama zalunci? Abinda ake nufi da zalunci shine ka sa abu inda bai dace da shi ba. Kamar mutum ya cire takalma a kafarsa sai ya ɗora a ka. Idan mutum ya ɗora takalminsa a kansa sai a ce ya yi zalunci. Ka do hulanka sai ka ɗora a kafarka sai a ce ka yi mai, ka yi zalunci, domin ba nan ne gidan hula ba. Allah shi ya halicce mu,
ba wani Allah shi halicce mu ba. Wanda ya cancanci abota mishi shi kadai shine wanda ya halicce mu. Ba mu da mahalicci guda biyu. Allahu khaliqu kulli shay. Allah shi halicci komai da komai. In ba zalunci ba, me zai sa ka kira wani Allah tunda ba wani Allah shi halicce ka ba? Koko ka taba jin cewa wani Allah shi taimakawa Allah har aka samu aka hada halittarka? A ce misali Allah ya gama halittarka amma sai zamanto abin da za a yi ancinka da shi ya kare. Wani Allah wani gwanki shi ya je samarwa Allah abin da shi aka hada ancinka. Shi yasa shi ma kake bota mashi. Babu wani gunki. Dama kai da kanka ka kirkiri gunki kuma ka zo kana fadawa gunki, kana kiran gunki ya taimaka ma. Ina hankali? An rasa hankali. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya sassara gumakan iyayensa, babu abin da gumakan nan suka yi domin su kare kansu. Saɓanin ka kai mutum, da wani mutum zai kawo maka mari, me za ka yi? Za ka kauce, za ka rike annansa, ka ce kada ka taba gwada cewa za ka mare ni, domin kai mutum ne. Amma gunki, idan ka kawo gatari, kai saitin kan wannan gunkin da gatarin, wallahi zai ba da kai ne. Ce ga kai na ka buga, domin dama gunki shi me zai bai san komai ba. So in ba sa kare ba, ka zo ka tsaya kan a gaban gunki kana ce taimaka min, ka sa ni ma na ɗa a duniyan nan, ka rufa min asiri na zama mai kuɗi, ka rufa min Allah wallahi wanda ba musulmi bane ba su da tunani. Shi sa Umar yake cewa lallai ba mu ankalta ba sai da muka musulunta. Akramakumullah, tauhidi yana da muhimmanci. Ya ku malamai, kamar yadda na kira zuwa gare ku, kalubale gare ku. Dama su mutane ba kowa ne ya san karatu ba. To me yasa ake cewa wasu malamai cikin mutane ku kuka sani? To kenan ku ne amana take kanku na ku sanar da mutanen nan, ku karantar da su. Idan kuka karantar da su sun ji, sun yi biyayya, alhamdulillah. Sun ji ba su yi biyayya ba, su za su ansa tambaya gaban Allah gobe tashin kiyama. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Wa'anna muka aiko manzanninmu zuwa gare su, Allah ya yi rantsuwa sai ya tambaye su. Manzannin masu ma sai an tambaye su. Mu ba manzanni ba ne, malamai ne, mun karanci musulunci, mun san musulunci, muna isar da sakon da annabi ya isar ga mutane. Wannan ya isa a kafa hujja gobe tashin kiyama. Malamai sun maka bayani ko ba su maka bayani ba? Sun yi, amma me yasa ba kai biyayya ba? To kaga wani abu ne daban. Hakan nan muna da bukata bayan tauhidi mu gabatar da ibadunmu. Sallah, ba a wasa da sallah jama'a. Ba a wasa da sallah. Za ga wasu yayin da suke da wata bukata gaban Allah lokacin suke sallah. Idan aka biya musu bukatun nan sai ka ga cewa yana gaba da masallaci, yana gaba da sallah. Me yasa? Yace ai dama ina neman Allah ya biya mu wasu bukatu ne, an biya, to domin aka yanzu ba na zuwa masallaci. To idan mutuwa ta zo fa, me za ka cewa Allah? Salloli guda 5 din nan ba a wasa da su, musamman a lokutan su. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Allah ya tsinewa wa'anda suke sallah amma ba sa sallah akan kari, ba sa sallah a lokacinta. Al-Imam Ibn Kathir yana cewa wailu wani wuri ne cikin wutan jahannam, babu abin da aka sa a wannan wurin sai dai narke. Ta ce nan za a sa wanda yake wofantar da sallah, baya sallah akan kari. Banda salloli waɗanda suke farillai
mu lura da nafulfuli. Nafuloli suna da muhimmanci. A cikin wani hadisi wanda al-Imam Tirmidhi da wasu suka rawaito, Allah subhanahu wa ta'ala farkon abin da zai tambaye mu gobe tashin kiyama sallah. Idan sallarka tana da lafiya, dukkan ayyukanka da za ka zo tare da su gobe tashin kiyama za su zamanto suna da lafiya, amma sallarka ba ta da kyau, ba ta da lafiya. Dukkan ayyukan da za ka kawo sai dai su ma su kasance a su kurkuce. Idan aka ɗora sallan bawa akan mizani sai aka ga sallar shi bata yi ba, sai Allah ya ce ya ku mala'ikuna ku duba yana da nafuloli ko bai da nafuloli. Idan yana da nafuloli za a cika mai sallarsa da wannan nafulolin. Baka da nafula, farillan ma wasa kake. Yawan musulmi da suke sallah yau kaman wasa suke wallahi. Mutum ya zo yana sallah ce Allahu akbar, sai ga yana kallon dama da hagu, yana kallon mai shiga, yana kallon mai fita, can sai ka ga yaro koyi. A'a, sallah kake? Manzo Allah yake sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku dinga sallah kamar yadda kuka ganni ina sallah. Shi wanda yake sallah zai sa idansa ne a inda zai ɗora goshinsa. Babu duba dama da hagu. Kaga garin wannan duba dama da hagu sai ka ga mutumin da yake binka bashi, dama ya dade yana neman ka. Kai kuma ka gan shi a sallah kawai sai ka ɗanna nafula ba sallama. Saura kaɗan za ka yi sallama sai kuma ka miƙe, shi kuma yana jira in ya gaji sai dai barka. So wanda yake sallah wajibi ya lura da cewa shi gaban wa yake, gaban Allah. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan kana sallah Allah ba zai daina kallon ka ba har sai ka karkata fuskar ka zuwa wani gurin daban, sai Allah ya daina kallon ka. Ka jawo kanka. Mu lura da sallah jama'a. Banda nafiloli bayan farullu, mu dinga tsayuwa cikin dare muna qiyamul laili, yana da muhimmanci. Akwai wasu nafiloli kuma da suke da muhimmanci kwarai, kamar rak'ata alfajr. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rak'ata alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'in nan guda biyu da ake gabanin asba'i yana da falala alkhairi fiye da duniya da abin da yake cikin duniya. Sallan witiri ba a wasa da ita. A cikin dokokin shari'ar musulunci, idan mutum yana wasa baya sallar witiri, yana kega cewa mutum ya fasikta, a kira ka fasiki. Ba a wasa da ita. Haka salatu duha, raka'a biyu da ake yi a lokacin duha, bayan rana ta fito kuma ta dagu, lokacin ana sallar duha. Domin ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne akan mu kullum mu yi sadaka ga kowace gaba daga cikin gababuwan jikinmu. Malamai suka ce a jikin kowa akwai gababuwa 360. To nawa kake da shi da za ka yi sadaka ga gababuwa 360 kullum? Manzo Allah ya ce ya isa da a ce ka riga ka yi sadaka ga gababuwanka a kullum, ka yi raka'a biyu na salatul duha. Kuma haka jama'a, salatul duha yana somawa daga lokacin da na faɗan nan har zuwa ga kafin rana ta karkata. Ana dab da rana za ta karkata, lokacin ne lokacin duha yake karewa. Mu lura da azumi na watan azumin Ramadana, domin babu abin da za ka gabatar wa Allah a watan Ramadana kamar wannan azumin.
yawa sai su dinga cin abinci, ya ce shi aikin dokko ike, ya zai je yana dokko idan bai ci abinci ba. To Allah shi yasa dole sai ka yi wannan dokkon cikin azumi, sai ka yi wani aikin daban wanda za ka iya, amma azumin nan ba a wasa da shi. Banda azumin watan Ramadana akwai azumin dukkan ranar Alhamis da ranar Atini. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akan nuna wa Allah ayyukan da bawa ya gabatar a dukkan sati a wa'annan ranakun guda biyu. Ni kuma ina son idan za a nuna wa Allah ayyukata na kasance ina cikin azumi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle kuma mu ya kamata mu kokarta. Akwai azumi kamar na ranar Arfa, akwai ranar Ashura da kuma Tasu'a, akwai kuma azumin ranaku 6 bayan Ramadan. Wa'annan suna daga cikin azumi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu dinga yi. Masu kuɗi ku ba da zakka. In ka ba da zakka ka taimakawa kanka. Duk da cewa mun sani idan ka do wani abu daga cikin abin da Allah ya baka ka mika wa talaka ka taimaka mai, amma taimakon da shi ya ma na karban wannan zakkan daga gurinka ya fi wanda kai mai. Domin bai karba ba ka shiga uku. Mutum ya fitar da zakkan shi yanzu, kana neman wanda zai karba, baka ga wanda zai karba ba za a ce ka fitar da zakkan ba, sai dai ka nema. Domin ka ba gori, ka ba da zakka sai kana mutane gori, ba ni nake baka zakka ba, rike zakkanka. Ibada kake ba wasa ba. Masu kuɗi yawansu wani bai taɓa cire zakka ba, kuma Allah ya azurta shi da miliyoyin kuɗi baya cire zakka. Me za ka cewa Allah gobe tashin kiyama? Sai dai dinga ba da sadaka. Yana ba mutane sadaka kuɗi kaɗan sai ce ato shi mai tsaya madadin zakka. Ba zai taɓa tsayuwa madadin zakka ba. Kanka kake jawa fitina. Da a ce masu kuɗi daga cikin musulmi suna ba da zakkan nan kamar yadda Allah ya umarce su, wallahi da za ka ga cewa talakawa sun ragu. Domin wani daga zakkan da aka bashi shi ma zai miƙe ne ya zama mai bayarwa ba mai karba ba. Hakan nan hajji, Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta hajji akan so ɗaya a cikin rayuwa. Wani yana da kuɗi bai je hajji ba, wani yana tsoron harkarsa za ta lallace in ya je hajji. Allahu akbar. Sai ka tafi in ka mutu tare da wannan harkar taka cikin kabarinka. Ai dole za ka bar harkar duniya ka je ka yi hajji ka dawo, sai ka ga yadda Allah zai yalwata maka, ya maka ƙarin buɗi. إن جاء عمر رضي الله عنه من ملك زادا وراحلة تبلغه البيت ثم أبى أن يحج فليس له إلا أن يموت يهوديا أو نصرانيا. دون الله مدوك كنسركي يباشا أبن غزري ينادى أبن أوا زواج مكة أما ينوكي yake zuwa aikin hajji, babu abin da ya so gare shi sai da ya zaɓi na ya mutu ba Yahude ko ba Nasari. Kuma ka na taya ku murna ku waɗanda Allah ya ba ku karfin zuciya kuka zamanto kun riga kun soke wannan faralin. Ina roƙon Allah ga waɗanda suke da niyya na cewa za su je su soke wannan faralin nan da ba da jimawa ba, Allah ya taimaka musu. To ina mai kira zuwa ga wanda shi tun da ya mallaki abin da da shi zai je wannan aikin hajjin yake zuwa, shi ma ya hattara akwai mutuwa. Me za ka ce da Allah? A ƙarshe, yayan uwa musulmi, ya kamata mu so juna, ya kamata mu konaci juna, domin idan addini ya haɗa mu,
wallahi shine mafi girman abin da yake haɗa mutane. Babu irin addini, musamman musulunci. Shi yasa kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa al-muslimu akhul muslim. Musulmi dan uwan musulmi ne. Wallahi babu abin da yafi yan uwantakan musulunci. Ko ina ka shiga sai kaga dan uwanka musulmi, sai kaga ka cike da murna. Idan ka je aikin hajji sai kaga mutane iri-iri daban-daban, dukkan su mabiyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi sai kaga kanka kana ta murmushi, kana ta murna, kana ta gode wa Allah da yasa ka kasance ɗaya daga cikin wannan al'umma. Allah yana mai cewa innamal mu'minuna ikhwa. Mu'minai ba su kasance komai ga juna ba sai yan uwan juna. Shi yasa annabi ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗaya daga cikin ku ba zai kasance ma'abocin imani, cikakken imani ba, gabanin ya kasance yana so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Kaga annabi sai bai fayyace ba, domin kowanmu me kake so wa kanka, alkhairi ne ko sharri? Kowa alkhairi yake so wa kansa. Sai ka kasance kana so wa yan uwanka musulmi alkhairi irin wanda kake so wa kanka, lokacin kake zamanto mai cikakken imani. Kenan sanadiyan ka san wannan, idan Allah ya wa ɗan uwanka musulmi ni'ima sai ka ganka kana murna, kwatankwacin kai akawa. Idan kuma abin bakin ciki ya faru ga ɗan uwanka a cikin addinin musulunci, sai ka doka kaman kai ne abin ya faru zuwa gare ka. Wannan shine alaman imani. Babu keta, babu hassada. Amma kaga Allah ya ni'imta ɗan uwanka musulmi da wata ni'ima, sai kana ta fushi, kana ta keta, kana ganin cewa ai shi ba shi ya cancanci wannan ni'ima ba, kai kamata a bewa. To zaka wa Allah jara ne? Kana cewa Allah ya ke wannan ni'ima gurin wanda bai cancance ta ba? Qul a antum a'lamu amillah, ku ne kuka sani ko Allah? Domin ka kai murna ga dukkan alkhairin da ya samu dan uwanka musulmi, ka taya shi bakin ciki idan abin bakin ciki ya faru gare shi. Kai ma sai ka tarar da cewa shi ma aka zai ma, idan alkhairi ya faru gare ka ya taya ka murna, idan abin shari ya faru gare ka ya maka jaje. Wannan shine alaman musulunci. Musulmi baya kyamatan ɗan uwansa musulmi. Musulmi yakan so ɗan uwansa cikin addini. Akan nan, idan mun san ma'anar musuluncin nan sosai, sai ka ga cewa a cikin musuluncin ko ma wane ne, in dai yana musulunci, ko daga ina ya fito, ko ya launinsa yake, ko ya yarensa yake, ko ya kabilarsa yake, za ka ga cewa wa yake gare ka? Ɗan uwanka. Innamal mu'minuna ikhwa. Shi yasa Bilal, an samu sahabi Abu Dharr radiyallahu anhu, wata rana ya zage shi da launinsa, sai kewa annabi sallallahu alaihi wasallam karan Abu Dharr. Shi bai zage shi ba. Da ya gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kira Abu Dharr. Ya kai Abu Dharr, innaka mar'un fika jahiliya. Kai mutum ne wanda akwai jahiliya tare da kai. Kai, wannan abun ya damu Abu Dharr radiyallahu anhu. Ina ban yi wannan abun ba. Sai ya ɗora kumatunsa a ƙasa, sai ce wa Bilal, ka taka wannan kumatun. Bilal ya ce, a, ba zan taka kumatun ɗan uwana ba. Subhanallah. Don haka ya uwana cikin addinin musulunci, mu so juna, mu kusanci juna, mu zamanto muna fatan alkhairi ga juna. Yanda muka zamanto musulmi, Allah ya haɗa mu akan musulunci a duniya, ina roƙon Allah
da sunayensa mafi kyau da kuma siffofinsa mafi dokaka ya haɗa mu gaba ɗaya a Darussalam. Allah madaukakin sarki ya taimaka mana duniya da lahira. Harkan kowa daga cikinmu wanda daga nan yake samun ke biyan bukatunsa, ina roƙon Allah ya daɗa mana budi. Waɗanda Allah ya riga ya dokaka su, Allah kada ka sa su faɗi abadan. Waɗanda su ma suke ƙoƙari na su ma su miƙe, Allah ka taimaka musu. Allah ka jara mana zurriyanmu, Allah ka gafarta mana kafin mutuwa, Allah ka mana ahuwa, Allah ka sa mu zamanto ɗaya daga cikin masu shigan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, mun kawo ƙarshen wannan muhadara da Dr. Sharafuddin wato ya yi muna fatan Allah madaukakin sarki mu duka da mu da shi ka amfani mu gaba daya. Da yake wannan abin wato ya zo mana girish kaman wajen ɗaukar kujeru da sauransu, ya kamata 'yan uwa musulmi a ƙara taimakawa saboda a samu a rufe wannan hanya. An kashe kuɗi kusan jika 168 kuma ga mutane an samu jika 35. Ya kamata a taimaka saboda a samu a kashe wannan hanyar insha Allah tabaraka wa ta'ala, domin duk abin da mutum ya gabatar shi ne zai samu a gurin Allah, kuma shi ne naka a gurin Allah tabaraka wa ta'ala, da ka taimaka domin ɗaukaka addinin Allah. Bayan haka kuma akwai littattafai ga ɗaliban ilimi waɗanda suke malami ya zo da wato da su, wanda yake malam ne kuma yadda kansa ya rubuta su, wanda Saudiya ta ɗauke ɗauniyar su suke nan. Da haka ɗaliban ilimi su same su, suna da fa'ida kwarai. Na farko akwai irshadu sajid fi ahkami as-salat, fi ahkamat takrar salatul jama'a, wanda yake yana ƙara ba mu shiriya maimaitin sallar da ake yi ta jami'i a cikin masallaci guda. Kenan malam ya ƙara ba da fa'ida da buɗi ga almajirai ɗalibai ilimi. Sannan kuma akwai littafin da malam ya yi al-isti'anati bil ma'in fi ɗaibil ahkam jalsatul istiraha, wanda ya kawo bayani kwarai wajen hukuncin zaman jalsatul istiraha, zaman da ake yi kafin a tashi zuwa ga wata raka'a. Sa'annan akwai manhajar rabbil bariya, wato takauta ta ubangiji mahalicci bi bayani ahkamil ijtima' lid-du'a bi sifatil dauriya. Shi ma wannan shi na da fa'ida kwarai, ɗaliban ilimi ku same shi insha Allahu. Ga yan uwanmu da kun zo masallaci nan na bar muku ta yarba kun sami wannan insha Allah tabaraka ta'ala. Sannan akwai idahul bayani fi ahkamil al-inha inda tahiyya, masu ba da bayanin cewa wato sunkuyawa wajen gaisuwa menene hukuncin shi a cikin addinin musulunci, yana da kyau ko bai da kyau, da hujja ko ba da hujja ba. Sannan akwai salasa rasail ahkamil masail fil juma'a, hukuncen juma'a, ma'ana sallar juma'a insha Allah. Sannan kuma akwai wanda yake nan babba, buguyatun najat wal fala bi idahil ahkam masail fi salat, wannan yana magana ne akan sallah gabaki daya. Kenan haka malam ya zo da wannan tsaraba wanda yake wannan a harshen larabci ne, sauran kuma an fassara ne a harshe wato na yarabanci. Saboda haka muna gayyatar ɗaliban ilimi su sami waɗannan littafai su mallake su insha Allah, domin an haɗa maka, an yi maka bincike littafi hadisi ayoyi sai ka ɗauka insha Allah ka karanta ka sami fa'ida. Allah ya taimake mu. Da haka yan uwa kun musulmi muna neman taimako har yau gare ku dai ga izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya muku albarka, Allah kuma ya taimaka, Allah kuma ya ruha asiri. Malam yadda ya zo wannan ƙasa lami lafiya, muna roƙon Allah ya mai da shi gidansa lami lafiya. Za shi komawa a ranar Alhamis bi izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa waɗanda Allah ya jami'a Allah ku kawo mana aikin nan na kujeru.